sarki babana, Allah sarki babana. In na ce maka babana, ka bi ni ka ce ya ɗana. Babana, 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 babana. Ruwa baba. Ɗare kai. Aka ce yau za ta haida mu. Kishi ya ce shi ba kare bane. Kai kika ce shi ba kare bane. Ni kare ne. Da Allah ya tayi nuna karen ya zo da wani kuma ya karba ba ma ɗaya ba. Basar ne yake da muna. Allah sauke baba. Wannan. Wayo damani! Ni za a ce wa Nasiru yanzu ai na fara lalacewa ma. Har wani neman shari'a kai kana wani dafan kai na ka dauka. Wai wata neman shari'a nake da. Ma wata shari'a na gama ta ayata. Gundera.